وانفعنا بما علمتنا علما واتقى يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوكان غوديا ديابو واندا باسو دا إياكا ستبتا أكان أبنجي مؤلا مدوكا كنساركي أبنجي واندي حالتيني دا كي yaba mu kyauta na addinin musulunci. Muna tabbatar muna shaidawa ba wanda ya kamace a yi masa bauta fashe Ubangijinmu Allah. Muna tabbatar muna shaidawa annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzon Allah ne, sira da amincin Allah su tabbata gare shi da shi da matansa da abokannansa da dukan waɗanda ke kokari dare da rana su bi hanya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashin alkiyama. Ubangijinmu Allah ka sa mu ciki. Ya ku bayin Allah, yau wata Ramadan na da kwanaki 23 1445. Yau wata Ramadan na da 1445 years da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya kai Madina, wanda ke daidai da kwanaki 2 na wata ta 4 watan April 2024, yau 2 April 2024, a cikin babban masallacin Juma'a wanda ke unguwan da ake ce masa Pig Farm daga Accra kuma Ghana. Idan ba manta ba jama'a, mun yi karatu suratu Yusuf mun gama, yau za mu shiga suratu Hud. Suratu Hud sura ne wanda yake ita kuma makkiya ne, daga Makka ta sauko. Suratu Hud na da ayoyi 123 Suratu Hud za ta yi mana magana kamar maganar da Suratu Yusuf yi mana, amma na Suratu Yusuf an takaita, an select batun annabi Yusuf kaɗai, amma wan ya kumshe annabawa daban-daban-daban-daban-daban-daban, yanda kowane annabi da mutanen shi suka yi, da irin kira da annabi nan ya yi, da yanda annabi nan da mutanen shi suka kare. Za mu ga cikin wanga sura, cikin wanga tafsir, za mu ga girman Alƙur'ani, ɗaukaka, girma, matsayi wanda Ubangijinmu Allah ya ba Alƙur'ani, ko Ƙur'ani ke da shi. Cikin wanga karatu na tafsiri, za mu ga ad-da'watu ila ikhlas العبادة لله وحده. زامو غنكما كرا زواغا يند متون دي سلككا بوتا ما أبنجزين الله شيكا دي با حدا شدا قوة. زامو غنمسي نا استغفاري نا نيمان غافرا سكاني متون دا أبنجزين شاء الله. سورة يا من مغانا كما غمدا بتون توبا kuma tuba wanda yake mai kyau. Wanga shine abin na suratu Hud ya kumshe da wa'isu ababai ma wanda ba mu fadi ba. Duka na cikin suratu Hud akwai karatu cikin sosai sosai sosai. Yana gyara ma mutum imani kuma ya barka kara gane irin wahala da annabawan Allah suka huskance, suka bi cikin da mutanen su da Allah ya aiko su wurin su. Za mu koma cikin suratu Hud mu je mu ji farkon karatun gaba daya menene Ubangijinmu Allah yake gaya mana. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير وبنجي الله نبام الأباري فرق سورة هود ake bata ruwa kuna amma kun ji afi wani tashi ji duwa ke bata ruwa shi ja duwa mana shi sa buta mana bismillahir rahmanir rahim farkon suratu hud kowanta muke tafsirin wani ji wani abu na batawa ba shi na bar tafsiri ba yi ruwa ke wuce wanga wani ya gaya mai shi kamar ya kashe bude ruwan ne doki buta na ba da sani na duduba mutane ba duba na na bar tafsiri na kwanna magana eh shi na bata ruwa too much eh a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم فرق سورة هود وند أبنجي مؤلا مدوك كين سركي يكي بام لاباري ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألف لام را وند حروفا كما عند مكي بياني تكين سورة يوسف إرين شنوني ألف لام دراو ده شي الله يا سوما wannan sura me yasa Allah ya soma da wannan ne saboda cikin wannan harafi cikin wannan alphabet cikin wannan huruful hijaiya da shi larabawa ke gama su zana lata da shi suke magana da shi suke rubuta maganganun su to in dai haka ne wannan na ga yama abinda aka soko da shin nan wurin Allah ya fito kuma da yarenka aka yi da language ka aka yi da mai alif na cikin rawu na cikin lamu na cikin wannan na nuna ire-iren su aka gama aka zana Qur'ani yadda indai kai ka ce kariya ke yi to kai ma ka gama wannan alphabet ka zana mu duba gama ka rubuta mu gani wanga shine harufa wanda ubangijinmu Allah ke soma da shi Qur'ani wani lokaci saboda ya nuna malarbawa kaman wadanga wanga Qur'anin da Allah zai yi magana da shi yare ne na larabci wanda kuma aka shirya shi da alfabetin garin ku aka shirya shi da huruful hijaiya wanda yake shi kuke magana da shi amma ma'anar sa da kanshi ba wanda ya san ma'anar wanga shi ubangijinmu Allah Allah yace kitabun uhkimat ayatu Allah yace kitab wai littafi kenan wanda yake shine alqur'ani uhkimat ayatuhu ubangijin mu Allah ya shirya ayoyin alqur'ani wurin karantawa da ma'anar shi duka ubangijin mu Allah ya shirya shi Allah ya shirya alqur'ani shiryawa kuwa wurin karantawa kana gane kamar wanga ya fito wurin Allah ne
wurin manan shi yana gaya maka ya fito wurin Allah ne manan uhkimat ayatuhu kenan Allah ya shirya ya gera ayoyin alqur'ani zama cikin wayansu surorin da ke kasan amma kana samu Allah na magana ka duba yanda Allah ke shirye maganganu kasan qur'ani na da dadi idha sama'un fatarat wa idha alkawakib intatharat wa idha albihar fujirat kana ji yanda abin ke tafiya mutum bai shirye wanga magana mana uhkimat ayatu Allah ya gera ya shirye ya gera ayoyin qur'ani geranta wani ban mamaki Allah yace thumma fussilat shay bayan wannan thumma fussilat shay ubangijin mu Allah yayi bayani abin da ya zama halali a cikin qur'ani da abin da ya zama haramu abin da ubangijin mu Allah ke so ayi na bauta abin da ubangijin mu Allah ya haramta abin da ubangiji ya halalta na bauta na rayuwa na ladubba na qur'ani da rayuwar duniya duka Allah ya sa a cikin alqur'ani da kisa bimana abinda mutum ke bukata na bayani na explanation wurin Allah Allah ya doki duka sa a cikin qur'ani inda ubangijin mu Allah yake thumma fussilat sai ubangijin mu Allah ya explain ubangijin mu Allah ya walwale mana ya nuna mana dokoki da hukumce hukumce cikin sallah muka samu cikin qur'ani muka samu sallah cikin qur'ani muka samu azumin ramadan cikin qur'ani muka samu haji cikin qur'ani ne akwai zakka cikin qur'ani akwai haramu cikin qur'ani akwai halali cikin qur'ani akwai kissa cikin qur'ani akwai abin da ya samu fir'auna da masu girman kai akwai abin da ya samu mutanen kirki qur'ani fussilat qur'ani yayi bayani abin da mutum ke bukata na rayuwar shi ta bauta yayi bayani abin da mutum ke bukata na kusancin shi da ubangiji yayi bayani abin da mutum ya kamata ya nisance na haramu da halali duka qur'ani Allah yace fussilat min ladun mun walwale alqur'ani nan abin da ake bukata na hukumce hukumce duka mun walwale shi mun explain amma explanation nan da bayanin nan da walwale wannan min ladun hakim bai fito wurin mutum ba ya fito wurin ubangiji alhakim wanda ke da hikima mai aje komai inda ya kamata ya aje alkhabir ubangiji wanda ke bada labari kuma gaskiyan labari wurin shi wannan labari ya fito kamar da yace cikin wani sura man anbaaka hada قال نبأني العليم الخبير wanda ya bani labari shine ubangiji masani kuma mai bada labari wala yunabbi'uka mithlu khabir ba wanda zai baka labari kaman mai bada labari na gaskiya wanda zai bada labari na gaskiya shine Allah yasa qur'anin ga min ladun hakim ya fito wurin ubangiji ubangiji ma bautan hikima mai aje komai ma ajiyansa sannan kuma khabir ubangiji mai bada labari cikin alqur'anin nan yace wa anistaghfiru rabbakum wa anistaghfiru rabbakum cikin qur'anin ne yace alla ta'budu illa allah inni lakum minhu nadhirun wa bashir Qur'ani yace Allah ta'budu illa Allah kada ku yi wa wani ubangiji bauta fa sai ubangijin Allah kawai Allah ta'budu kada ku yi ma kowa bauta illa Allah fa sai ubangijin Allah inni lakum minhu nadhir ni annabi sallallahu alaihi wasallam inni lakum minhu nadhirun wa bashir ni ina firgitar da ku ni annabi sallallahu alaihi wasallam lakum ina gaya muku Allah ta'budu illa Allah kada ku yi bautan kowa fashe Allah inni lakum minhu ni na kasance gare ku game da wanga wa'azi da Qur'ani nadhirun ni mai firgitar da ku ne ina gaya muku wanda duka bai bi Allah ba
ubangijinmu Allah zai kama shi yayi mishi azaba da wutan jahannama Allah kiyaye wa bashir kuma na baku labarin farin ciki wanda zai wa Allah bauta bai gama Allah da kowa cikin bauta ba ya guje laifi bashirun ina baku labarin farin ciki game da aljannan da Allah zai same shi ubangijinmu Allah na bamu labari yace وَأَنِسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ سَيْلِنَّكُمَا بَيَنْكُمَا أَلَّا بَوْتَى وَأَنِسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ كُنَ مَيَافِي وَوْرِنْ أُبَنْجِجِنْكُمْ كُنَ مَيْغَافَلَ أَوْرِنْ أُبَنْجِجِنْكُمْ أَلَّا يَتَي ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ سَنَّكُمَا كُكُمَا نَيْمَيْغَافَرَ وَوْرِنْ أَلَّا يُمَتِّعُكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِنَّ كُنَّ مَغَافِرَ كُكَ كُمَا يَتُوبَ تُوبَ مِنْ كَوْ يُمَتِّعُكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا أُبَنْجِجِ مُؤَلَّ زَي بَاكُ رَايُوَا رَايُوَا كُمَا مِنْ كَوْ مَا نَرْ رَايُوَا مِنْ كَوْ يُبَدِّلْ خَوْفَكُمْ أَمْنًا أَلَّا زَي سَاكِ سُورُونَ نَكَ تَارِ لَكُ تِكِنْ دُنْيَا أَلَّا زَي فِدَّ سُورُونَ يَبَاكُ كُنْتَ هَنْكَلِي رَايُوَا مِنْ كَوْ كِنْ jama ba wani rayuwa mai dadi ba wani rayuwa mai kyau wanda yake mutun na cikin peace inda baka da peace inda baka da kwanciyar hankali inda baka da nasuwa ba abinda zaka yi ka ji dadi ba kudi ba ba sarauta ba ba abinci ba ba gida ba ba kwana ba ba bol ba tunda ba peace baka da kwanciyar hankali ba kwanciyar hankali baka da jin dadi she sa da Allah yace inde kuyi ma Allah bauta inde kuyi ma Allah bauta kuka yi tuba kuka neme gafara yumatti'ukum mata'an hasana Allah yace zan baku rayuwa rayuwa kuma mai kyau inji Allah rayuwa mai kyau rayuwa mai kyau shine ubangijin Allah ya fidda maka soro isa maka kwanciyar hankali rayuwa mai kyau wa fakrakum ghina rayuwa mai kyau shine Allah ya fidda maka talauci isa maka wadata shine arziki rayuwa mai kyau shine ubangijinmu Allah ya fidda kai cikin rashin dadin kai isa ka cikin masu dadin kai jama'a irin wannan aya ubangijinmu Allah ke gaya mana yace man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun yace falanuhyiyannahu hayatan tayyiba man amila saliha wanda duka ya aikata aikin kirki min dhakarin aw untha me shi namiji ni ko na mace ni inda ya aikata aikin kirki wa huwa mu'min me shi na mai yadda da Allah me shi yayi imani da Allah Allah yace fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba Allah yace zamu rayar da me shi rayuwa mai kyau wala najziyannahum ajrahum damu kuma biya me shi biyan shi sakamakon shi bi ahsani ma kanu ya'malun na daga mafi kyau abinda me shi ya aikata cikin duniya zamu bashi abinda yafi abinda yayi mana idan jama'a ga ubangijinmu Allah ya je mana dokoki guda uku ma wanda ke son ya samu rayuwa mai kyau ubangijinmu Allah yace na farko ani ibudu Allah ta'budu illa Allah kada kai ma wani bauta shi Allah farko anyan samun jin dadin duniyan ka kenan kada kai ma kowa bauta shi Allah nabi samun dadin ka na duniya wa nastaghfiru rabbakum kun me yafe wan ubangijin Allah domin wanda Allah zai yafe mai Allah ya mai alkhairi thumma tubu ilai sannan na uku ku neme gafara wurin ubangiji na daga zanuban da kuka yi menene istighfari menene tuba idan mutun yayi laifi sai ya neme yafewan Allah Allah kace kari yinayi na riga nayi Allah ina son ka yafe mini bayan Allah ya yafe wa tubu ilai
yanzu me shi ya kamata ya fita cikin laifin nan? Ya kamata me shi ya fita cikin laifin? Ya zai ya fita cikin laifin nan? Me shi ya fita cikin wannan laifi? Shi ne annadmu ala ma fata. Me shi ya yi da ya sani game da laifin da ya yi, sannan ya ce ma Allah ya fi da ya sani. Wala azima ala Allah ya uda ila dambin, ya kuma yi niyya wanga laifin nan da na yi, Allah na yi niyya tun da na ce ka yafe mini kuma na bari, Allah ba zan kara komawa ba harin mutu. To wanga shi ne gaf, wanga shi ne tuba, wanga shi ne neman gafara, Allah ka yafe ka rufe mini na riga na yi, sannan Allah na yi alkawali ba zan koma yi kuma ba. Saboda mutum ya yi laifi, e nemi Allah ya yafe, e kuma kome yana yin kuma. An tambaya Annabi Muhammad. Mutum ne wanda ya yi laifi, shi ya yi alkawali, ya roki Allah ya yafe, shi kuma ya yi alkawali bai yin kuma. Amma kamin me shi ya duba ya kuma ya shiga cikin laifi. Annabi ya zai yi, Annabi ya ce ku ce mishi ya nemi gafara kuma. Ya nemi gafara, ya yi tuba, ya yi da ya sani. Yana nan bai yi ba, shi e kuma koma kuma. Annabi ya zai yi, Annabi ce ku ce mai kuma nemi gafara. Ya ci gaba da neman gafara har ran da zai gamu da Allah. Cewa kamar na taba yin laifi, na taba yin zina, da me shi ya yi zina, shi ya roki Allah ya yafe, shi Allah ya yafe. Ya ce bai yi kuma bai yi ba, wani shekaru kuma shi dai fari cikin kuma. Tunda ya roki Allah sau uku, bai yi yayi, bai yi yayi, yanzu dai bai da chance don sau uku ba chance kuma. Ba shi nan aka cikin addini. Cikin musulunci ba shi nan aka nan. Kowane lokaci, har dai me shi ya nemi gafara cikin laifin nan, ko da ma laifin ya yi kuma ya yi koma kuma. In ya koma ya yi laifin ya kuma nemi gafara kuma. Haka zai ringa neman gafara har ran da zai gamu da Allah, Ubangijinmu Allah zai yafe mai. Ya ku bayin Allah, kowane daya cikinmu ya san tsakaninmu da Ubangiji akwai shetan tsakaninmu. Kowane lokacin shetan ya samu laifi, mu yi kokari mu koma ga Ubangiji mu nemi yafewa, shi Ubangijin Allah zai yafe mana. Shine wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafara wurin Ubangiji. Ba wanda ya cika, kullu bin adama khata, kowani dan adama mai mistake ni. Wa khairul khata'ina tawwabun, wanda ya fi kowa alkhairi wurin masu laifi su ne wanda suka yi laifi, sai su ce Allah ka yafe. Su nemi yafewa sai su yi tuba, su ne wanda Allah ya fi so. Ubangijinmu Allah na ba mu labari, ya ce summa tubu ilai, ku nemi tuba, ku bar wannan sabo. Yumatti'ukum mata'an hasana, wanda ya bar laifi Allah zai rayar da shi, Allah zai bashi good life, Allah zai bashi rayuwa mai kyau. Ila ajalin musamma, zuwa ga lokacin da Allah ya rubuta mai a cikin duniya zai rayuwa. Inda Allah ya zana mai zai rayuwa 100 years ne. Allah zai bashi rayuwa mai kyau 100 years. In Allah ya ce ya yi rayuwa 35 years cikin duniya, zai yi rayuwa, rayuwa mai kyau 35 years. Ma'ana yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai bashi rayuwa, rayuwa mai kyau. Shi ne rayuwar imani, rayuwar bautan Allah, rayuwar kwanciyar hankali. Allah ya ce wa yu'ti kulladhi fadlin fadlahu. Allah ya ce kowani ne zai yi kirki, kowani ne zai yi alkhairi cikin musulunci. Yu'ti kulladhi fadlin fadlahu, kowa zai yi kirki cikin duniya, iyakan ladan na Allah ya kamace baka ya baka. Abin da ya kamace Allah ya baka ya baka na kirkin da kai, ba wanda Allah zai rage wani. Wa yuti kulladhi fadl, wanda duka ya aikata wani aiki, Allah zai biya shi fadlahu, ladan shi aikin ne. Allah zai baka daidai abin da kai, kai ya kara maka ma wani kai, in dai ka yi shi da niyya mai kyau.
وإن تولوا الله يتي أما وإن تولوا ندزاك با الله بايا بايا أيمك وازي كويكين جين باكو كربان جسكيا كبر الله كبر بوتا الله كنا تورو أنا مكوازي باكو كرب باكو جي فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير ني النبي صلى الله عليه وسلم أخاف عليكم ني النبي إنا صورومك ني النبي إنا صورومك إنا صورومك إنا جمك صورو عذاب يوم كبير إنا جمك صورو عذاب نرانا مي جرما إنا صورو أبينا دي ساميكو نرى أنا صورو أبينا دي ساميكو نرانا وندك مي جرما ني النبي إنا صورو مكو وانغا كما إذا أنكلي كويوة وبنجي جنكو بوتا الله يتي إلى الله مرجعكم أوري الله وبنجي جنكو مرجعكم أوري الله وبنجي جنكو زاكو كوما باين متوى وهو على كل شيء قدير وبنجي يتي شي وبنجي الله على كل شيء قدير ويشيني وند كده إيكو shine wanda ke da power shine wanda ke da iko kan komin da yake son yayi abinda Allah ke son yayi duka ubangijinmu Allah na da iko yayi abinda Allah ke son yayi duka ubangijinmu Allah na da power ya yayi wannan shi yasa naku ni ku ji soron ubangijin Allah ku yi mishi bauta ku nemi gafara kuma ku yi tuba Allah zai yafe muku na ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وبنجد مؤلنا بام الأباري يتي ألا إنهم يثنون صدورهم ألا إنهم يثنون صدورهم ألا يتي قمد وينك كاهوري وينك كاهوري أبين نسك كسن تسكي يثنون صدورهم سنا كركتا دزكا تنسو ندك كربان غسكيا النبي يمسو وازي suna gani kaman sun bude zuciyarsu gaskiya shiga in sun bude zukatan su gaskiyan ya shiga she su divert zuciyan she su karkata zuciyan she su balance zuciyansu na game da karban gaskiya wurin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam liyastaghfu min suna yin wannan ne liyastaghfu min suna karkatar da zukatansu game da barin gaskiya saboda basu niyya su karbi wannan gaskiya ba saboda su boye ma ubangijinmu Allah ala hina yastaghshawna thiyabahum basu sani bane lokacin da suke rufe lokacin da suke tare kansu da zanni saboda kasu ji gaskiya kamar yanda Qur'ani ya gaya mana game da annabi nu batun mutun ya rufe kanshi da zani saboda kar ya karbi gaskiya wanga shine abin da kafiran da suka yi ma annabawa wa inni kullama da'awtuhum kullama da'awtuhum wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim allani annabi nu kowal lokaci da kira mutanina litaghfira lahum saboda ka yafe musu abin da suka yi jalu asabi'ahum fi adanihim
abinda suke yi ni sai su doki annayen su sai su doki annayen su su sa cikin kunnuwan su jalu asabiyahum fi adanim su doki annayen su su sa cikin kunnuwan su wastaghshaw thiyabahum wastaghshaw thiyabahum sannan kuma su doki zanni su rufe kansu da shi وأصروا واستكبروا استكبارا شيء سكرك تسبر بين غسكيا سنا جرمان كي ومن جدهم الله يا بام الأبار وإن قبائن الله شيء إريش الله كيف فدنا الله يتي ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا من باي الله نكاوري وَيَنَّ يَثْنُونَ صُدُورَهُمْ لِيَسْتَغْفُوا مِنْ وَيَنَّ سُكَ كَرْكَتَدَّ زُكَا تَنْسُ نَدَغَ بَرِنْ كَرْبَنْ غَسْكِيَا سَبِيدَ سُبُوِي كَرْكَشِ وَنَّا مَا أُبَنْجِجِمْ أَلَّا يَتِي أَلَا حِينَ يَسْتَغْشَوْنَ ثِيَابَهُمْ شِمْبَ سُسَنِ بَنِي حِينَ يَسْتَغْشَوْنَ ثِيَابَهُمْ لَوْكَتِنَّ سُكَ رُفِزَنِّي كَنْسُ نَرَشِنْ كَرْبَنْ غَسْكِيَا يعلم ما يسرون أبن سك بويوا يعلم ما يسرون التي يا سابن سك بويوا وما يعلنون دا أبن كم سك بينا شفيري دك وبنجم الله يا سني إنه عليم بذات الصدور الله شي يا سني أبن دا إنه عليم بذات الصدور Allah ya san abinda zukatan mutane ke boyewa koda ba su aikata ba ubangijinmu Allah ya san duka malum masu yi tafsiri guda biyu malum masu kai sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin na aya ya sauko ko me mutun kake yin Allah na ganka sun ji tsoron Allah suka yi shi too much yazo ya kai idan me shi da bangi da ko fusari yana jin kunya Allah na ganshi sai ya rufe jikin shi ya boye inda sai yake ganda ya boye yazo ya kai idan mutun zai tara da matan shi yana son ya boye ya rufe zani inda ba ganshi wanga duka yana cikin tafsiri na malum masuka inabi yanda mutun ke son ya boye kanshi ubangijinmu Allah yace a bamu labari Allah yace a gaya muna ya'lamu ma yusirrun Allah ya san abin da mutane ke boyewa wa ma yu'linun da abin da mutane ke bayyana da shi fili Allah yace ya san duka innahu alimun bi dhati sudur Allah shine masani Allah shine mai ilimi Allah shine masani game da abin da mutane Allah shine masani game da abin da zukatan mutane ya kudurta tun ba su fadi ba abin da zuciyanka ya intend abin da zuciyanka ya nufe tun ba ka fadi ba Allah ya sani ba sai ka yi ba Allah ya san abin da zai faru alima ma kan Allah ya san abin da ya faru ya wuce pass وعلم ما يكون أبين نزيل فاروق وبما ألا ياسن أبين نزيل فاروجيا علم ما كان أبين نزيل فاروجيا the last year the last 10 years the last 500 million years ألا ياسن وما يكون أبين نزيل فاروق وب the سابو واتا the next year the next 500 years ألا ياسن ولماذا كان ميسا أبين نزيل فاروق ألا ياسن Allah ya san komai tun bai faru ba. Shi yasa zuciyanka Allah ya sani. Ko da ka boye gaskiya Allah ya sani. Ko ka fito da shi Allah ya sani. Saboda innahu alimun bi dhati sudur. Shine wanda ya san abin da zuciyar mutum ke nufi. Ko da me shi bai yi ba Allah ya sani. Amma idan mutum kai da shi da kama ka. In zuciyanka ya baka kaman yau yariyan nan yau na same ta don mun tun shirya ai komi an kare she zuciyanka ya baka wanga abu
amma daga baya baka yi ba Allah bai tambayanka don zuciyarka ya baka sai dai in kai shan baka laifin shi amma ka sani abin da ke cikin zuciya na gaskiya da kariya ubangijinmu Allah ya san duka saboda shine masanin abin da zuciya ke kudurtawa ubangijinmu Allah na ba mu labari har wa yau cikin suratu Hud aya ta 6 Allah yace wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha shece kullun fi kitabin mubin sadaqa Allahu al-azim ubangijinmu Allah na ba mu labari yace wa ma min dabbatin fil ard wa ba wani abin da ke da rai ba abin da ke da rai kan doron kasa ba abin da ke tafiya ba abin da ke motsi kan doron kasa cikin duniya na halitta Allah yace illa ala Allah rizquha fa she wannan abin nan arzikin shi abincin shi yana wurin ubangijinmu Allah ma min dabbatin fil ard ba wani dabba ba wani abin da ke tafiya kan doron kasa ba wani abin da ke huci ba wani abin da ke da rai na halitta Allah mutum ni dabba ni aljanni ni da min malaika bai ci abinci mutum da dabba da aljannai dukansu Allah ya ce ma min dabbatin fil ardi ba wani dabba ba wani abin rai ba wani abin rayuwa wanda ke cikin duniya nan illa ala Allah rizquha fa sai arzikin wannan dabba fa sai abincin wannan dabba da ruwan wannan dabba ala Allah ina hannun Allah wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha inda dabban nan zai shi ya nemi abinci Allah wai na san wannan wa mustaqarraha inda dabban zai komo yayi zama kuma na san wannan malumma sun fassara wa ya'lamu mustaqarraha ubangijin Allah ya san inda wannan rai zai rayuwa inda wannan mutum zai rayuwa inda wannan dabba zai rayuwa Allah wai na sani wa mustawda'aha inda wannan dabba in ya mutu za a bisa shi na sani Allah ya ce na san duka kullun fi kitabin mubin Allah ya ce wannan ilimi duka yana cikin littafin ni Allah al-mubin wanda yake a bayyane shine lawhil mahfuz wanga ba qur'ani bane kullun fi kitabin mubin wannan ilimi inda zaka yi rayuwa da inda zaka mutu Allah ya na san wannan duka duka kuma ni Allah fi kitabin mubin na sa shi cikin littafi wanda yake a bayyane na ilimi shine littafin da ke wurin Allah wanda Allah ya kaddara rayuwar mu duka ciki akwai makamancin wanga aya kuma cikin suratul an'am aya 38 Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay ثم إلى ربهم يحشرون صدق الله العظيم وبنجد ما قال لنا بام الأباري تكين سورة الأنعام كما قال لي يتي وما من دابة في الأرض قال لي يتي با وانا أبنك موسي با وانا أبنك دري كان دور كسا ولا طائر يطير بجناحيه أكما با وانا أبن تاشي و wanda ke tashi da fukafukansa ba wani sunsu wanda ke tashi da annayensa Allah ya ce illa umamun amsalukum wai wadanga halittu duka su ma jama'a ni irinku yanda mu muka zama jama'an mutane muke fira muna understand juna muna aure muna haifuwa muna gaishe juna muna ma Allah zikiri muna ma Allah tasbih muna ma Allah sallah muna ma Allah bauta domin mu mutane ne ko umma mu jama'a ne
sun saye sun su wanda suke tashi sama su majjamani suna fahimta juna suna tausayin juna suna ciyar da juna suna aure suna bauta wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi ko walakin la tafkahuna tasbih Allah ce wa in min shay wai ba wani abu cikin duniya illa yusabbihu bihamdi ko min da kaga cikin duniya wai na yi ma Allah bauta yana salka ka Allah ya kaza ke sallah ya kifi ke sallah ya alade ke sallah ya shanu ke zikiri ba ka sani ba Allah ya ce wai ba wanda ya sance ni amma ina son ka san suna mini bauta idan manni mu suka ce wai ka gan kaza yayi kuwa da safi kokoroko ka san kamar ina ma Allah bauta abaici suka yi maka wallahi suna bauta kowani dabba na bauta sunna kuma al'umma ne ka gan shanaye ko sa shanaye gaba dayan su su ma al'umma ne na shanaye suna fahimta juna akwai wani video da muka duba wanda shanu ya fadi cikin rami da suka je kiwo cikin daji wannan shanun da ya fadi shanayen da ke gefe waye suna sai bakin rami suna kuka wanga ba film bane video ni documentary aka yi yanzu ke shanun na ke kawo shanun na fita bakin hanya yana kuwa in mutum ya wuce sai ya kuwa in bai sai bishi sai ya zo ta wuri har wani mutum ya understand yanzu suke shanun nan na cikin rami umamun amsalukum akwai malamin da ya buga littafi ya bada labari abin da ya faru na ban mamaki kan ayan ga wa ma min dabbatin fil ard ba wani dabba abin da ke cin yake shan cikin duniya illa ala llahi rizquha fa sai Allah ya tun kaddara arzikin mai shi aje cikin duniya wa ya'lamu mustaqarraha inna mai shi da biye samu wannan abin ci Allah ya sani wa mustawdaha mai shi dawo ma Allah ya sani Allah ya san inda mai shi da rayuwa da inda zai mutu duka Allah ya sani malamin ya fassare ka wanga kissa na ban mamaki yace malami ne babban malamin da yayi gini site inda ce site inda ba mutane wannan malamin na da kyanwan nan mai tausayi ne mai hankali ne yana taimakon su cikin gida musulmi ya ajiye kyanwa gida ba haramun bane na yi bayani gobe musulmi ya ajiye kare gida na gai na kula ba haramun bane amma kyanwa na cikin musulunci domin idan kare ya sa bakin shi cikin ruwa an wanke kanshi na 7 times na last one dole a sa kasa mala annabi ya ce kasa mai yanzu wani shampoo ya zo wani ummu ya zo wani fara zo ya wallahi bai kwafa kasan annabi ba ai wanda ya bar doctor Germany yayi tuba doctor Germany yayi tuba batun sakaren jiyan gano doctor ni na Germany da ke bincike ilimi as doctor medical doctor ya ga hadisin annabi bai fahimta ba sai doctor nan ya bar karen gidan shi daga Germany karen ne ya sa makare abinci karen ya ci ya lashe kanshi sai doctor nan ya zuba ruwa cikin ya wanke ya doki wannan ruwan ne ya wanke ya sa cikin kwalba ya kai ma yaran shi daga hospital su yi lab su test lab su duba mai me ke ciki suka gaya mai susosin da ke cikin da kazanta da ke cikin Allah ido bai kidaye sun duba da abin gani doctor yayi lab kuma na ya wanke kanshi ya kai aka ce susosin abin da ke cikin dabbobin cuta sun rage haka suka rage doctor ne ya wanke na 6 da kasa yaran suka ce ya kare she doctor ya ce in dai annabi zamanin shi ba wanga scientist kuma bai karanta bai read kuma lokacin jahiliya 1500 years ago mutumin ga yayi magana bi reality ne inda ka shi yayi tuba malami ya ce ina tafsirin wa ma min dabbatin fil ard ba wani dabba kan doron kasa illa ala llahi rizquha yaran da ke zaunin ga da wanda za a haife da ni da kai da dabba da cinaka da susu da alade da kowa ala llahi rizquha Allah ya tun prepare abincin kowa sanne zo duniya malamin na bada labari yace
yace yana da kyan wannan mai hankali ne kyan wannan bai da barna amma yana nan wani rana sai ya gan kamar kifi da nama na bace cikin gida kuma inda suke nan ba kowa sai su kare sai suka sa hankali malami ya boye ya je kifi ya gan kamar kyan wai ya zo ya doki ya shiga daji don nace new site ne malami ya je na biyu kyan wai ya sata ya shiga daji sai komo malami ya ce kyan wanga ba haka take ba me yasa ke da malami ya je nama da kyan wan ta doki naman nan ta bi daji sai malami ya ba da gap yana bin matattakin kyan wannan da malami ya yi bibiyan kyan wannan da kyan wan ta je ta aje ta gudo ta shiga gida sai malami ya je duba wurin sai gan wani ramini babban maciji makafuna cikin bai yi ci abinci cikin kyan waka mai abinci ashe kyan wan ke fili shi wanga shine tausan da ke tsakanin dabbobin naga mutane dama ina gaya muku gidanka gidana masallacin a waje kuna son mu fita yanzu ga mu dauko excavator ko pickers cikin gidanka na ce mu ce za mu gina rami cikin gidanka mu yi foundation ko za mu gina rijiya ke maka san kamar mun ganci na ku ciki in mun gina deep mun ganci na ku jajjayen nan kai ka fashe kaskan sun fito da yawa kuma ka gina nisa saboda Allah wake ciyar da su ai mu ai wanda ke wajen gana da gombo ai bu da maki wani ya ci dabi ne yar kollon sai su ci akwai malamin da ke zaune daga kasan Makka yana alwalle sai fashe da kuka ana gan me ke samun malam sai malam yace assalamu alaikum abin da yasa ni kuka ne da zunga da muke zaune na ga dan wani na alwalle gefe na son ce tashi wuri amma inda yake alwalle ba wuri alwalle ba dabin nan gani wuri alwalle ruwa na wucewa inda zama gefe ya alwalla yana kare alwalla inda ruwan yayi kamar ya sa cikin kasan nan sai tantabare zai san yana shan ruwa amma wanda ke bisa basu bani mamaki ina tambayan ku wanda ke karkashin kasan da muka gina wake ciyar da su Allah ya san da zaman su Allah ya ciyar da kowa amma mal akhdh bil asbab tare da ka kama wesen means kaka fassara tafsiri na mistake tunda Allah ya ce ya ciyar da kowa we have to relax and depend on Allah bai yi ya kamata wani ya zama shume ka shi cikin shume ka wani ya zama kafinta cikin kafinta wani ya zama messi cikin wani ya zama football cikin football wani ya zama kowa bi wani wuri ya ci Allah wai ya ciyar da mu duka amma sai ce fa idha qudiyati salah fantashiru fil ard nan kare sallah wai ku spread cikin duniya wabtaghu min fadlillah ku neme abincin Allah ku neme mana wabtaghu min fadlillah ku neme abinci ku ni cash ba wani tafsiri kuma nan gawo fa idha qudiyati salah kun kare sallan juma'a ku tashi fantashiru fil ard ko waye bi lungulungu kasa mu je mu yi mi Allah mu yi sallan juma'a yi wai wa bitagu min fadlillah ku je ku neme abinci na zuba abinci ku je ku neme wani amma wurin neme abinci na wazkurullah kathira ku tuna da Allah da yawa sai da jama'a illa umamun amsalukum dabbobi kifaye kifaye kuma jama'a ne suna jin maganan juna suna fira suna gaida juna suna ma Allah bauta ma farratna fil kitabi min shay ba abin da muka bari cikin littafin mu ba abin da muka bari cikin lawil mahfuz wurin mu can daga sama thumma ila rabbihim yuhsharun ku yaddaba wurin Allah kowa zai koma yana da wani aya kuma haka nan no suratul an'am kuma ya fassara wani aya kuma shi 59 masu rika qur'ani an'am 59 kuma na da tafsiri haka yace wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. يتر وعنده مفاتيح الغيب إلمي أبنك يا بوي إن أوري الله وعنده مفاتيح الغيب إلمي أبنك يا بوي إن أوري الله إلمي أبنك يا بوي دوك أنا أوري الله الله يسن كومي دا كومي لا يعلمها إلا هو با والنساء أبنك يا بوي شي الله إنك لو كان فوس متون نوانكا يجاي أمك أبنك كي بوي غوبي كا كذا ما أرني دون كان أسوي كان أسوي يباك إلمي أبنك باسن وشي الله وانجا إلمي با تشالنج نالني إلمي نالني لا يعلمها إلا هو با والنساء أبنك كي بوي شي الله با والنساء غيبي شي الله esa in kazo kana so a gaya maka kaman future yayi ko bai yi kana so ka kai shi cikin cikin kenan a gaya maka abin da zaka yi gobe ne yayi ko bai yi wannan na Allah ne kai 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 tawakkali da Allah wa ya'lamu ma fil barri wal bahr abin da ke kan doron kasa Allah ya sani abin da ke cikin ruwa ma Allah ya sani dama duwa kifayen da ke cikin ruwa duwa dabbobin da ke cikin ruwa duka Allah ya ce na san komai inda ke bani tsoro cikin ayan ga dama ku bari batu abin da ke cikin ruwan nan fadi abin da ubangijin mu Allah ke gaya mana yace abin da ke cikin ruwa ubangijin mu Allah ya sani jama'a ku duba mini wannan kifi ku duba mini wannan kifaye kanana wanda muke cin da abolon nan wanda jama'a ku duba yawan su inda an kama su ku duba yawan su suna cikin ruwa wake ciyar da su ubangijin mu Allah ubangijin mu Allah yace wama taskutu min warakatin wama taskutu min warakatin wai ba wani ganyen itace wanda zai fadi kasa cikin daji ba wani ganyen itace wanda zai fadi a cikin daji wama taskutu min warakatin إلا يعلمها با وني تاتن دا زي فادي تكين داجي وي وبنجيجي مو الله يا سند زمانشي ولا حبة في ظلمات الأرض سنن كما با وني كوايان أبين كما زي فادي كان دورون كسا ولا رطب ولا يابس دنيا أبنتي نكوبو سيسا أبنتي الله يتي ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين وندوكا يتي yana cikin ilimi na ubangijin mu Allah Allah ya san da zaman duka cikin lawil mahfuz wanga shine ilimi na ubangijin mu Allah wanda ba za ya ahada shi da wani ilimi daban ba sai sa jama'a irin wadannan ayoyi in ba su kara maka imani ba yaushe kai Allah yace wama taskutu min waraka ba wani ganyen itacen da zai fita fadi cikin daji dama wake shiga daji ka duba girman daji ka duba itacen da ke ciki wai ba wani itace guda wanda zai fita fadi cikin daji fa sai Allah ya san da zama itacen nan ba wani dabba ba wani abu wanda ke fuci da zai ci abinci ya sha Allah yace abincin da zai ci ya sha wai mun rubuta duka nan malum mu suka gaya mana idan yazo ya kai lokacin da mutum zai bar duniya in yazo ya kai lokacin da mutum zai bar duniya cikin rayuwar shi abincin da me shi ya ci in ya kare
wanda Allah ya rubuta zaman kanga in Allah ya rubuta kaman loman da zai shiga bakin ka 3 billion ni cikin kaman 40 years in loman nan ya shiga 3 billion ya sora 10 lokacin mutuwanka in dai kana kwance ciwo an sa abinci war rana uku ya shiga sora 7 gobe a ce baba bai ci komai ba jibi sai uku ya shiga sora 4 a ce bai ci komai ba oh ya ci loma biyu sora wurin Allah ana kida ya abinci da kake ci in da abinci ya kare sai ce an sa ma baba abinci abinci ya fita tunda muke sa mai loma yana fita in mun sa ruwa sai ruwan ya fita nace ba hope a abincin na aka zana mai da ruwan na aka zana mai ya kare isa wanda ya shiga ya fita da shi kiyama kenan jama'a wanga shine abin da Qur'ani ke karantar da mu kowai ji tsoron Allah amma duk da ubangijin mu Allah ya je mana wanga doka ya je mana wanga masayi cewa ya ciyar da mu kowani dabba kan doron kasa yana da abincin shi to wanga yana nuna mana cewa ubangijin mu Allah ya kaddara arziki in kuma Allah ya kaddara arziki ya je in dai Allah ya kaddara arziki ya aje abin da ake son wurin mutun ni kare rush ya neme halali amma ya bar rush mutun ya neme halali amma ya bar gaggawa ya bar ma ubangijin mu Allah lokaci kare neme halali kare neme kudin ta ko ina in yayi hankuri kudin da kanshi ya biyo shi yayi hankuri kudin da kanshi ya biyo shi mudoki ayyamu na karshe na wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وبنجي معلنا بام الأبارد كي آية منكر سينا يو التي وهو الذي خلق السماوات والأرض fi sittati ayyam wa ubangijin mu Allah madaukakin sarki khalaqa as-samawati wal ard shi yalce samai guda guda bakwai sama guda sama 1 sama 2 sama 3 guda guda har 7 shi yalce wannan samai wal ard Allah wai shi yalce kasa guda guda bakwai Allah yace fi sittati ayyam nayi wanga halitta duka cikin 6 days na yi wanga halitta duka cikin kwanakin shida wa kana arshuhu wa ala alma kamin halitta bisa kamin halitta sama in halitta kasa kana arshuhu wa ala alma kujeran sarautan Allah na kan ruwa kujeran sarautan Allah yana kan ruwa kamin ayi bisa da kasa na Allah yake Allah na sama amma ba saman da Allah ya halitta ciki yake ba saboda sama na farko da na biyu akwai anya mai nisa tsakanin su haka na biyu da uku akwai anya mai nisa tsakanin su haka abin ya continue har na 7 saman na 7 nan kuma ba wani abu wurin shaide ku jera ubangijin mu Allah an tambaye annabi Muhammad sai wannan lokaci da ba sama ba kasa in dai kaman kujera al'arashin Allah na sama ko lokacin da ba sama na kujeran ke sai kujeran na sai kan ruwa da hadisi ba lokacin karanta kujeran na sai kan ruwa ruwan nan kuma na sai cikin iska ina son gaya muku ako aya suratul rum aya 48 Allah ya bar mun sani Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaba zuwa karshen aya dama kun sani ko ba ku sani ba yanzu haka ubangijin mu Allah shine wanda abinda kuke gani na girgijen nan
abinda kuke ga na cloud wanda ke wucewa kaman adare block ni ina nan ni kaman sahaba kaman block ice block da ka sani fatara alwadaka yakhruj min khilali wannan ice block na yana sai abinda ke rike da shi kawai shine iska tsakani kasanin zuwa wurin iska Allah ya sa ya rika shi Allah ya sa iska ne ya rika wannan inda ubangijin mu Allah ke so adare ya sauko sai Allah bar iska ya masa da shi ya je ta Togo ko ya zo ta Mamobi ko ya je ta Kumasi ko ya je ta Tamale sai Allah ya faffashe shi zubar mutane ruwa in ba da min wannan iska ba da ya fado kan wanga shine abin da Allah ke yi kujera na al'arashin Allah na sarauta Allah yana kan ruwa bayan sama na bakwai kujeran na kan ruwa ruwan kuma na kan iska iskan kuma na sai cikin kunfa ya ku isa ko da sama ta sassage kujeran na sai wuri ya kujeran yake kamar hankalin ka wuri ya Allah ke zama kai bar shi haka Allah na zama yanda ya kama da sarautar shi kuma kujeran ya kama da kujeran sarautar Allah jama'a wanga shine abin da Allah ke nuna mana na sarauta Allah ya ce li yabluwakum ayyukum ahsanu amala nayi muku haka ne saboda jarabce ku ayyukum ahsanu amala na alce sammai bakwai da kasa kasai bakwai nayi su ne cikin 6 days saboda jarabce ku wane ne zai aiki da yawa wa kuma zai aikin kirki kuma da yawa wala in kulta annabi in kace makahurai innakum mab'usuna min ba'dil maut ku anta yaku bayan kun mutu la yaqulanna she su ce la yaqulanna alladhina kafaru she kafire su ce in hada wanga magana de illa sihrun mubin fa she de sihri ne boka ne dabadaba ya mutun zai mutu ya zama kashi kuma kasa kuma powder ataye shi ya kenan a suna ga wanga da bai Allah bai mutun ya mutu an bisa shi ya zama kasa ya zama powder akwai rami man an gida ba samun komai ba samun ma kashi billah ce kashi ne a cikin kode sai kuma ce an tada shi suna ga dai magana kan gabe make sense la yaqulunna alladhina sai kafir duba mutum bai jin magana haka suka yi ma annabi Muhammad Allah ya ce cikin suratu yasi awalam yaral insanu anna khalaqnahu min نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم أولم يرى الإنسان Allah ya ce baka gan mutum ba anna khalaqnahu min nutfa mutumin da mu muka yi shi da ruwan maniyo mutumin da mu muka yi shi da ruwan mani cikin cikin man shi awalam yara al-insan annabi baka gan wannan mutum ba awalam yara al-insan baka gan mutum bai tin magana ba wani mutum anna khalaqnahu min nutfa wanda muka yi shi da ruwan mani fa idha huwa khasimun mubin yazo yau yana gadama da musu Allah yana gadama da ni Allah kuma gadaman nan fili bai boye ba wa daraba lana masala ya shiga daji ya shiga makabiran da yaje zo ko kashi yazo sai gaban annabi Muhammad yana yin kashin nan kaman to yana yin shi kaman foda yana yin shi akira Muhammad kana so ga yamin wanga mutum kuma an taye shi fa idha huwa qasimun mubin wa daraba lana masala ina bada example وضرب لنا مثلا ونسي خلقه انا تنبيه ان ياتى ده وني كشي شي متى ده انده muka yi shi قال من يحيي العظام وي وعد ياتى ده كشين وهي رميم كشين يا زما بودا يا زما تشوك قال لي تي النبي كباشا ان سمنا قل يحييها الذي انشاها اول مره وند دا با كشي يي متو يسا كشي سكي شي ده كوما ده كشين saboda wa huwa bi kulli khalqin ali yanda ake yin kashi sabo ya sani wanda yayi mobile phone wanda yayi range rover in range rover ne samu accident ya zama e bata ya gyara ya wuya kema company range rover ka duba wannan
shi yasa Allah shine wanda ya halitta kuma ya tada kowa yema kowa kuma hisabi inda muka yi kuskure Allah ka yafi inda muka daidaito Allah ka sa cikin mizani mun samu kanmu cikin yanayi na light of ubangijinmu Allah ka tausaya mu gagari kuma Allah ka ba mu saukin shi ubangijinmu Allah muna rokanka kuskure da muka yi cikin tafsiri Allah ka yafi inda muka daidaito Allah sa cikin mizani sai dai yau yanayin da muke cikin bai ba mu dama mu karbi tambaya da yawa muna addu'a ubangijinmu Allah madaukakin sarki karba mana Allah ka ji kan mamatanmu Allah ka yi musu gafara Allah ka ba su aljanna yan samari Allah ya muku albarka sofofi kuma Allah ya muku albarka Allah ya gyara muku naku ubangijinmu Allah ya kiyaye iyayenmu da sufanci da ciwo ubangijinmu Allah muna rokan ka madaukakin sarki iyayenmu na su rasu gidan riga mu gidan gaskiya Allah ka ba su aljanna kuma lokacin mu zai kawo Allah ya samu kare duniya lafiya muyi manyan baki guda biyu yayaninmu wayanda suke harakar football suke tafiyar da lamarin football na Ghana special dreams FC muna tare da presidentin su da manyan su guda biyu yayanmu Alhaji Jiji da Alhaji Prince sun zo mana ziyara wanga zumunci da soyayya ubangijinmu Allah ya sa su ci gaba Allah ka sa su fi inda suke abinda suke so Allah ka ba su yanda suka hada harakan ball da ubangiji ubangijinmu Allah sun yarda da kai Allah ka ba su nasara ubangijinmu Allah kowane lokaci Allah ka dauka kasu wanda duka ke da wani position na minister ni na MP ni na ball ni na kudi ni na house ni ya gama shi da addini mu da shi mu yi tafiya ko mu yi mishi addu'a ubangijinmu Allah kiyaye mana kowa Allah ka sa albarka amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi